daɗi mai gida nan. Wallahi ni ma haka ai ba san raina ma zan tafi kasuwa. Mai gida dan Allah in ka fita kasuwa mai gida ka daina zaman inuwa mai gida. Ka ringa tashi tsaye kana zazigewa mai gida kana neman abin da zamu rufa kan asiri. Ka ga yanzu dan kuɗin da yana na bayi ya bani na jari. Wallahi mai gida duk mun cinye su. Karki da ba damuwa zan zage insha Allah sai. Godiya nake mai gidana. Kawun ta fa. Wannan kaddarariyar hular ta ka bari ta kuma ka. Okay. Mai gidana na kaina. Uwar gida. Amin amin mai gida. To sai na dawo. To godiya nake. Yawwa. Allah ya tsare. Sai ka dawo. Allah ya bada ne ma mai albarka. Ai ya fita tun ɗazu nake Allah Allah ya bar gurin gaya maka. Ya fita. Za ka iya shigowa yanzu. To sai ka shigo. Shikenan. Salamu alaikum. Gode ki ai ba sai ni sallama ba gidanmu ne ai. Wallahi shigo da ƙarfinka. Wallahi ya tashi lafiya. Lafiya Allah. Wallahi ina ta can kan layi ina jiran shi kace bahonin ya tun da zan nake da akwai sanan goma ta ce kai. Wallahi in ka ji yanda nake masa mai Allah. Tun da zan nake kan layi nake jira ya fita har na ga goma ta wuce ni ce kai. Ba zan ba hakura ba yau din nan tun da mun ya ga wannan ma. Wallahi tun ɗazumi ma nake Allah Allah ya fita. Yanzu dai ba sai da zo ka samu nasarar fita. Ya samu nasarar. Yanzu ba sai an bata lokaci ba mu je daga ciki kawai. To shikenan. Assalamu alaikum amarya. Me gidana? Na kin ga na manta da waya ta ne da zan dauka. Me gida kenan. Tana ciki? Tana ciki. To bari in dauko maka. Ki bari Ba me gida. Wallahi me gidana zan maka fushi wallahi. Ka bari in dauko maka wallahi. amma bai san inda na ajiye ba ne shi yasa ki jira ni. Wai wallahi ne ga so da me gida ba so da zo mun me gida. Me gida ba so da zo mun me gida. Ke yanzu ni zaki ci amana ki fita ki kawo min wani gardi na sake ki na sake ki na sake ki. Inna lillahi wa